Sumayya, ki rabu da wannan Aliyun kawai. Tun da gani sai mu gyaro ta. No. Tunanin me kika tsaya kina yi? Babu abin da zai tsinana miki. Ki rabu da shi kawai tun da gani sai mu gyaro ta. Nazari nake da tunanin abin da ya kamata. Na ga kamar baki san ni waye ba. Amma da ya faɗa mata waye ne. Ni? Ke din. Ki faɗa mata naga kamar bata san waye MSP ba. Jesu! Mahaifin mutumin ne yana da tarin dukiya. Continue. Mata gwari-gwari dan naga kamar bata fahimce ki ba, bata gane waye ni ba. Gaya mata dalla-dalla. Suna da mugun ilimi. Haka ne kam. Saboda haka karki sakaci. Sakaci na me? Sakaci rashi na mana. Wallahi kuwa. Ni fa masu kallo bari ku ji. Continue. San Sumayyan nan ya fara shiga cikin zuciyata dan har ya je nan wajen. Jesu! Jinin ne a cikin cikina. Ai ko ga mutumin ya karaso, amma naga kamar 'yan sanda sun tare shi. Banza ganin wofi. Guy. Kai ku bi shi a hankali. Ni za ka kalla ka ce abin hankali. Aliyu sai dai fa ka gama duk abin da zaka gama a can, amma wallahi ina ciki. Wallahi ba ka shigo ba. Hauka ake? Kun ba tsaro ba ka zo kai ne kada ka zo da dan sanda ko soja. Idan na zo ni ɗaya me za ka yi? Na rantse da Allah na sai maka dukan kawo wallahi. Da kyau kura ko baki ci ba sai kin bata. Dungu aljanin dare wallahi yaro ko da goyi ya san kura dan ko bai san jiki ba ya san suna wallahi. Kyau dan gidan Alhaji dan gaske kura ko da sasari kya ci mutum zaki roba bakin cikin mafarauta. Ƙaryarka wallahi kwalelanka wannan yarinya. Hey, officers. Ka gama duk kurarenka daga waje dan iya abin da zaka iya kinan dan baka san ko ni waye ba. Duk girman ka akwai babanka. Kai da ni kake? Ai hukuma sai rarrashi sai kuma hange daga nesa. She da yaro ko na goyi ya san kura. Ko zaka kawo masa wani dauki ne? Ba wani dauki da zan iya kai masa. To ka ja bakinka kai shiru dan duk abin da ya samu shamuwa watan bakwai ne ja mata. Aliyu ka san waye mahaifina kuwa? Kowai! Haka ka ce. Tunda ni nake mulkar zuciyar Sumayya. Zuciyar banza zuciyar wofi zuciyar da ko yaro zai iya. Jesu! Da isai mun wasa da ita ban taka shi ba wallahi. Ba haka raba gardama ya kwaci ma ita ba? Ko dan shi jinin sarauta ne? Ni ne nake ji da sarauta. Dalla kai mana shiru sarautar me? Babu abin da zaka iya. Duk sai na danne kuna yanka ku. Sai ka yanka ai sarkin fawa. Sun je na samu Alhaji dan gaskiyan ai. Alhaji dan gaske dan kafa ya addabu kowa, ya ishi kowa, ya fitini kowa, yana ikirarin zai yanka kowa. Ka gama? Ban gane na gama ba. We do keep quiet. Ba za ka masa magana akan abin da yake ba kenan? Ni ba zan iya masa komai ba. Kenan. Ciwon zuciya zai kashe ka kuwa inda ya kai. Kai kuma sai mun raba ka da ita. Idan Allah malam ka ƙara bude mun baki. Ayi mazuga.